an ce wata rana wani mutum ba ya zo wajen lokacin Haruna Rashid sai tsoho ya zo da dabino kwallon dabino tsoho tuku ina dogarawa da kyar sai aka gan shi a tsuguna ina haka sai aka ce baba me za ka yi ce dabino zan shuka sai suka kama madariya sai wani ce bayan ya shuka ya ce yanzu kai baba yaushe za ka shuka wani dabino dabino za ka shuka bayan dabinan in ka shuka abin ya fito ma tinka da ɗaya da mutuwa ka ga wani na shuka dabino ne har ya zo ya ci dabino abinda sai shekara 10-20 bai ɗago ba ma kafin ma ya fara fitowa ba zan ce sai tsohon nan ya ce na sani yadda ni ma aka shuka na zo na ci ni ba zan shuka a zo a ci ba shi ne ba abinda ba su yi mana ba domin ko ba komai an mana mu ma mi wa na bayan mu